Jama'a assalamu alaikum. Sunana Isan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To kamar yadda kuke gani wannan wata silindar gas ce wanda wani matashi ya ɗauko ta daga jihar Lagos da zumar shigo da ita jihar Kano. Wannan silinda da kuke gani ba wai gas aka ɗuro a ciki ba, an ɗura ta ne ko kuma ce an ciko ta da ƙwayoyin tramadol wanda nauyinsu ya kai ko kuma yawansu ya kai guda 50,000. Allah ya ba mu jami'anmu nasara a shingen bincikenmu da yake kan hanyar Zaria, mun samu nasarar cafke wannan matashi tare da wannan kaya nasa. Kamar yadda kuke gani an yi ƙoƙarin yanka wannan waje inda muka taho da shi a babban ofishinmu da yake nan cikin Kano domin a faɗaɗa bincike. Gashi nan kamar yadda kuke gani wannan ƙwayoyin tramadol ne wanda a kowace take da nauyin 250 mg. Wannan ƙwayar tramadol ɗin a yanzu ita ce tramadol mafi girma wacce muke da ita. Alhamdulillahi wannan ba shi ne na farko ba da jami'anmu suke samun nasarar cafke irin waɗannan abubuwa a shingayen bincikenmu. Wannan silinda kamar yadda kuke gani in banda ɓatan basira, kamar ka je ka siyo gero daga Lagos ne ko kuma dawa ka ce za ka kawo ta garin Kano. Na tabbatar da ko kayan gwangon aka siya daga nan jihar Kano to can ake tafiya da su. To kaga wannan silinda in ka ɗauko ta ka ce za ka taho da ita garin Kano, babu shakka abu ne da zai ja hankali a yi tunanin to menene za a yi da wannan silinda a jihar Kano. Ga ta tsohuwar silinda, menene yasa aka baro can da ita kuma aka taho da ita nan. To alhamdulillahi wannan baya rasa nasaba da addu'o'in da kuke mana da bayanai da kuke bamu na sirri da ci gaba da haƙuri da haɗin kai da kuke bamu. A madadin babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, muna gode muku da wannan gudunmawa da kuke bamu, sannan muna kira da kada a gajiya wajen bamu irin waɗannan bayanai. Muna amfani da wannan dama mu ja kunnen masu wannan sana'a cewa har yanzu lokaci bai ƙure musu ba da za su gaggauta tuba. Jama'a assalamu alaikum.